Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi, barka da wannan lokaci. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Yau muna ɗauke muku da sabon shafuka kala-kala, gami da faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma tatsuniyoyi kala-kala iri-iri a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Muna son mu riƙa jin ra'ayoyinku masu sauraronmu. Ku riƙa mana comments domin mu ji albarkacin bakinku. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu kala-kala, iri-iri daban-daban, wa'azantarwa, faɗakarwa, kai har ma ga tatsuniyoyi kala-kala. Ga babin namu da za mu fara gabatar muku da shi. Gaskiya ku gyara halinku. Bismillahirrahmanirrahim. Ke kenan kullum baki da magana sai akan samarin unguwarku. Motsi kaɗan ke ce 'yan sa ido ne, har ba kya son zuwa aiken mama, saboda wai 'yan sa ido na can zaune a majalisa, duk abokan yayyanki ne, amma ba ki gaishe da kowa cikinsu. Idan kin yi baƙuwa sai ki zuga ta kan cewa kada ta gaishe su, wai sa'idanawa ne, abin haushi a gabansu aka haife ki. Tun kina fitowa tsirara suke zane ki, su kora ki gida, ki je a sami ki kaya. Tun baki da arzikin fulani suka san ki, to me za su sa wa ido a jikinki? Fi sabilillahi. Kuma su ɗinnan dai da kike rainawa kike zagi, su ne idan mahaifinki ya mutu za su zo su yi masa jana'iza, su ɗauki gawansa su ɗaura a kafaɗa, su je su rufe. Yanzu wanda zai miki haka bai cancanci gaisuwa daga gare ki ba? Idan kin dawo daga makaranta ki wuce kina hararsu, kina zagin su a zuciyarki. Bayan kin shiga gida ki faɗa wa mama, ke wallahi ba san wucewa ta waccan majalisar 'yan sa irin kike ba. Idan suka fara kallon mutum sai ya kusa faɗi, banzaye kawai. An yi wannan ya wuce da minti 10 ba sai gobara ta tashi ana saka ihu. Waɗannan 'yan sa idon su ne za su zo su ceci rayuwarku, sannan su kashe wutar. Da za a ce kina wani ɗaki a rufe, ga wuta ta kama, cikinsu wani zai yi ƙumaji ya shiga ya rungumo ki a kafaɗa, wataƙila ma babu kaya a jikinki sai ɗaurin zani iya ƙirji. Haka za su je su ceci rayuwanku da na dukiyoyinku. Duk jikinsu sun ji ciwo, ko sisi na magani ba za su amsa ba. Sai mu ga gobe idan za ki wuce da wani suna za ki kira su, 'yan sa ido ko 'yan ƙonar baƙin wake ko 'yan ƙumaji ko kuma yayyena mara kunya fitsararra kawai. Duk wanda ya san yarintarki ya gama da ke, kuma duk wanda kika ga Allah ya haɗa ku zama a area ɗaya, to ya kamata ki daraja shi, domin akwai wajen da za ku haɗu baki da kamarsa. To masu sauraronmu, muna son mu riƙa jin ra'ayoyinku a cikin wannan sabon topic ɗin da zan fara gabatar muku da shi. Kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Mun gode.